Irima dondon zarma songai dandi kyauyan da hantumyan aineha. Abajada birize waranka cindugu. A ba kya da e fa ga ha i ja ka la ma na nwe nye ra sa o pa ta u wa ya za. Birize berei ngainoya birize sasabai. A ba kya da e fa ga ha i ja ka la ma na nwe nye o pa ra sa ta u wa ya za. Wurigana Facebook tombi.com a Cigabero da YouTube tombi.com a Cigabero aramudu kudu kyauyan da hantumyan ibobo kanyan gosan kyaibon wati kulu.